Nigeria ce kasata, Nigeria ce kasata. Good before you do bad game. Key Music Nation, this is the studio. Kun sani arewa na da ulcer, sannan bayan fiba ma tana da kansa. Ba na faɗa muku me matsalan arewa. In na faɗa muku matsalan arewa, mu yi addu'a ubangiji ya kare min arewa. Amin. Allah kare lafiya. Amin. Tunda dai arewa ba ta lafiya. Amin. Yau matsalan arewa shine matsalan kasana. Ba arewa ba kudu ai hadda ko ina ma. Yau fito fa na fito muke da kai da kwarkwatan mu, ko ku je mu ko kuki ba mu daina kuka. Wasu muna ta mutuwa bakin ciki da yunwa, wasu mu can ana kashe su ba ku je ku duba. Sace sata hannu dan adam ku duba, wai ina ne za mu saka kanmu ko ina ukuba. Matsalan arewa ba mu sa'an shugabanni kullum mu ne baya. Ko gari muna ta yi mu zaɓi na gari a zaɓa, in ya zo da ya wuce ko sai su mana karya. Oh God, dan Allah tafiya mana. Matsalan arewa matsalan cikin gidana, magana ake akan matsin cikin gidana. Kaman muna da komai amma ba ma iya komai. We have the many kauyuka muna da state, amma duk cikin su ba guda da zamu ce the best. Wajen kula da ayyuka mukan yi late, na ji na gani zana faɗa ko da za ku report. Me matsalan arewa? Zaman lafiya. Wannan nauyin na suwaye? Hukuma ta tsaro. Na ji na gani hallau suna da 2%. Me matsalan arewa? Karancin ilimi. Wannan nauyin na suwaye? Hukuman ilimi. Na ji na gani hallau suna da 3%. Me matsalan arewa? Kula da lafiya. Wannan nauyin na suwaye? Hukumar lafiya. Na ji na gani hallau suna da 4%. Amma akwai wajen da mun ka samu maki. Muna hassada da juna 10%, muna mugunta du a junanmu 10%. Yana da kyau a ce mu sauya, mu sai ta kan abin hawan kawai mu samu hanya. Shikenan. OBA